Oga akwai abubuwa guda uku. Na farko ai sabon shugaban kasa jama'a suna ta murna. Na biyu kuma mai da diesel yayi tsada. Sannan na uku babbar sallah na zuwa. Ka san me haka yake nufi ko? Oga sai ka faɗa. Mu fito da sabon tsari da mu ma a tuna da mu. Sai dai ban saka mishi suna ba. Ko kana da idea? Sallah special? Kai fa ka ji matsalarka. In ban da yanke wuta baka iya kirkiro komai ba. Sallah bonanza. Yawwa ka ji batu. Sallah 2023 bonanza. Nice one Oga. Mu fara da 'yan Kano da Katsina da 'yan Jigawa. Me yasa? Sun fi yawan zagin. To me za a yi musu? A hana su wuta kuma a gaya musu cewa za mu hana su wuta. Oga ba za su fusata ba? A cin musu layukan mu guda biyu da suke ba da wutar waɗanda gwamnati ta kashe naira tiriliyan 3 a kai. Da su lalace kamar injin nika kaga tunda yanzu mai yayi tsada ko su kunna generator ba za mu damu ba dan da kansu ma za su kashe amma waga tunda ba za mu ba su wuta ba ai sai mu rage musu farashin lantarki mu rage a zamanin subsidy din kowa yana samun nashi subsidy din amma ma wannan shine subsidy din namu ka ji ka da abin dariya wai mu rage ai kudin wuta a bashi yadda yake kamar muna ba su wuta kullum to ga shi za a dinga kunnawa ana kashewa duk sanda kaga dama kaga yanzu bana so ka ringa damuna saboda akwai yara da yawa da zan ringa wa garanto don su karɓi student loan kai ma Allah ya kai ka wannan matsayi domin ka sha roman demokradiya amin oga yawa ayu ba ku ka taɓa guga dutsen garwashi a ban ce komai ba